ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. Wai da gaske kana so na? San da nake miki ai ya huce a auna a cikin zuciya na. To shikenan na baka amana. Boss ne? Okay. Soyayya da ni da ke zami, loba da ni da ke zami. Soyayya da ni da kai zami, loba da ni da kai zami. Zana baki amana a zuciya inda ke masoyiya, a zuciya sai da ke masoyiya, a zuciya na amince da ke a zuciya. San ka ne ke da haske a zuciya, na dace da samun ka a duniya, sai da kai masoyi a duniya, so da kauna ka bani a zuciya. Zan zamo majanun a kanki ne, Zana zama Laila a kanka ne, ni da ke a zuciyata. sai da kai a zuciyata. Soyayya, soyayya. Soyayya da ni da kai zami. Zana aure ki ni gimbiya, zana kai ki gidana gimbiya, za ki yo mana girki gimbiya. Zana baka abinci masoyina, zana kula da kai habibina, zana gyara gidana masoyina, Zana kula da ke masoyina, zana kula da kai masoyina. za mu kera sa'anni da ni da ke, za a gan mu a tare da ni da ke, zo mu je kwa mu huta da ni da ke. Zan maka sarki a zuciya. Zan baki mulki a zuciya, soyayya ce da ni da ke zami. Na dace samin masoyi kamar ya kai, Babu kamar yake a zuciya, babu kamar ya kai a zuciya. soyayya da ni da ke zami, loba da ni da ke zami.